الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkan mu da saduwa a wannan yammaci na nawa ga wata yau ɗaya ko biyu an ce ɗaya an ce biyu nawa ne ɗaya ko? ok to ɗaya ga watan rabiul awwal ko? ɗaya ga watan rabiul awwal shekara ta 1441 hijiriya wanda yana daidai da 30 haka ne? 30 ga watan goma shekara ta 2019 miladiya muna a markazin nurul islami reshe daga mu'assasatu ahlul baiti was sahaba mai mazauninta a Sokoto inda muke karatu a cikin littafin mu na zadul ma'ad fi hadi khairil ibadi na shehu malami muhammad ibn abi bakr al-mashhur ibn qayyim al-jawziyyah alayhi rahmatullah satin da ya gabata mun fara ibadat a cikin ibadat mun fara bayani kan harka arwalla a ciki mun yi wata magana game da inda malam ka ambata cewa ba tabbato ba takararu masir ra'asi maimaita shafar kai to sai wani ya tambaya game da haka nan bayan malam ya yi wasu maganganu game da haka nan sai wani bawan Allah ya muna tambayar da tassa aka sake ƙara bincikawa ita za mu fara da ta ina ji yau kamun sannan bari malam ya karanta mana gaba don mu gane inda muke inda za ka karanta mamu malam inda ya ce wa kana yastanshiqu bi yadihi al-yumna wa yastanthiru bil yusra wa kana yamsahu ra'sahu kullahu ka gan shi paragraph ta 3 daga babi وكان يستنشق بيده اليمنى ويستنثر باليسرى kaga wurin sakiya da ya faru yastanshiqu ga hana بسم الله الرحمن الرحيم قال ابن القيم رحمه الله وكان يستنشق بيده اليمنى ويستنثر باليسرى وكان يمسح رأسه كله وتارة يقبل بيديه ويدبر وعليه يحمل حديث من قال مسح برأسه مرتين والصحيح أنه لم يكرر مسح رأسه بل كان إذا كرر غسل الأعضاء أفرد مسح الرأس هكذا جاء عنه صريحا ولم يصح عنه صلى الله عليه وسلم خلافه البتة بل ما عدا هذا إما صحيح غير صريح كقول الصحابي توضأ ثلاثا وكقوله مسح برأسه مرتين وإما صريح غير صحيح كحديث ابن البيلماني عن أبيه عن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من توضأ فغسل كفيه ثلاثا ثم قال ومسح برأسه ثلاثا وهذا لا يحتج به وابن البيلماني وأبوه مضعفان وإن كان الأب أحسن حالا وكحديث عثمان الذي رواه أبو داود أنه صلى الله عليه وسلم مسح رأسه ثلاثا وقال أبو داود أحاديث عثمان الصحاح كلها تدل على أن المسح الرأس مرة ولم يصح عنه في حديث واحد أنه اقتصر على مسح بعض رأسه البتة wannan in an tuna karatun da muka yi a nan malam bada ya ambata cewa shakawa da hannun dama ake yi fyacewa da hannun hagu sai ya ce wa kana yamsahu ra'sahu kullah
manzo sallallahu ya kasance yana shafa kai duka, wannan babu wani sabani game da haka nan. Wa taratan yuqbilu bi yadayhi wa yudiru wa yudbir, in zai shafa yana sa ya fara daga gaba yayi baya, sannan ya faro daga baya yayi gaba. Wa alaihi humalu hadithi man qal masaha bi ra'sihi marratayn, yace wannan tahiya a dawo to haka za mu fassara hadithin da yace annabi ya shafi kai sau biyu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya tafi ya dawo ba doka aka ya shafa ya dawo ya koma ya tayi ya dawo ba. Sai yace ga gabat, sai yace was sahihu annahu lam yukarrir mashar asi, yace ingantaccen magana annabi bai taba maimaita kai shafar kai bai, guda ya kai ya zo ya dawo, bai koma ya koma sa hannu ga ruwa ya koma shahawa daya ya koma yi biyu ko ya koma yi uku kamar yadda yake wankin huska sau uku ko wankin hannaye. Bal kana idza karrara ghasl al-a'dha, manzo in ya kasance ko da ya maimaita wankin gabbai, ya fara orlate biyu ko uku ko haka ya dauko a fara da masarras, in ya so ga shafa kai kadai tashe kai ba biyu kai ba uku ya kai ba, ma'ana ya shafa ya dawo dai shikenan ya wuce wannan. yace haka da ja anhu sarihan, haka yazo daga annabi sallallahu alaihi wasallam karara cewa shafa kai guda akai, a kula zuwa a dawo shi a gudan, a kula to guda akai. yace walam yasiha anhu sallallahu alaihi wasallam khilafu, bai tabbatu ba sabanin haka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu wata ruwaya ingantatta sabanin cewa guda ba, a ce biyu ko uku bai tabbatu ba, a kula sosai, albatta kwata bai tabbatu ba. Bal ma'ada hada, kai ba haka ba, duk abin da ba wannan ba, duk abin da ba guda ba, biyu an ka ce ko uku an ka ce, bal ma'ada hada, duk abin da ba wannan ba to gida biyu yake, in ma sahihun ghairu sarih, ko da ya zan ingantacce na hadisi na ingantacce amma bai nuna karara ba a yi biyu ko a yi uku. Misali wanda yake ingantacce amma bai nuna karara ba biyu ko uku akai, ka kauli sahabi, kamar sahabi ya ce mun yi ta samu haka ne ingantattu hadisai, tawadda'a thalatha, annabi ya arwalla shiri uku, muna da hadisin. To kaga wannan hadisi na ingantacce amma bai hito karara ya ce haka uku ya mai ba, kaga don an ce ya ce uku an kai arwalla bai ce lalle har da kai ba. To kamar irin wannan yace waka kaulihi masaha bi ra'sihi marrataini, ko irin kaulin da yace annabi ya shafi kai sau biyu, shi ma wannan ingantacce ne, amma ai yana da fassara, shine marrataini, a zo a fara daga gaba ayi baya, sannan a ɗauko daga baya ayi gaba. Ina fata mun gane. yace to ko da ya zan ingantacce na bai nuna ƙara a yi sama ga biyu, yace wa imma sarihun ghairu sahih, ko ƙarar ya hito ya ce uku ko ya ce biyu, amma kuma an kabe cikin hadisin sai a samai bai tabbata ba. كحديث ابن البيلمان، كما حديث ابن البيلمان عن أبيه عن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، شي بيلمان دقا بابانسا دقا عمر بن الخطاب يتشي منذ صلى الله عليه وسلم يتشي لشيومر من توضأ فغسل كفيه ثلاثا، وندي أرولا يوانكي تافونا سسو أكو، سيتشي قبدا بيان أرولات يوانكي حسكا سو أكو، يوانكي هنا سو أكو، تو ديك كيغا كي سيتشي وما صح برأسه ثلاثا، يشافي kai sau uku. To kaga wanga hato karar ya ambaci kai sau uku ko, to yace wa hadha la yuhtaju bihi, shi ko wannan ba hujja da shi, ko da ya zan bai hito karara ba, ko ya hito, in ya hito karara ya hadin kaddi ba sai ga sanadi ne bai inganta ba. Abin da ya saba hujja da shi inji malam yace wabnul bailamani, shi wanga da anka ce an ibnu bailaman wa abuhu da babansa bailaman din mudaffafa ne, duka an raunana su, hadisin dai bai inganta ba kenan. Sai ya ce mi, ya ce wa in kana al-abu ahsana halan, ko da yake babban ya dan dama wajen harkar hadisi ya dan amma dai har shi ma dan hadisi ne na da dan gani. Sai ya ce wa ka hadisi Uthman alladhi rawahu Abu Dawud, haka nan misali wanda gashi karar ya faɗi he da ɗaya amma bai inganta ba, hadisin da Uthman ya rawaito wanda Abu Dawud ya hitar, annahu sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yace masaha ra'sahu thalathan, qarara
hadisin Usman sai ya ce wa qala Abu Dawud ya ambaci wannan hadisi sai ya ce ahadithu Uthmana as-sihahu hadisan da Uthman bin Affan ya rawaito waɗanda a ingantattu kam kulluha dukansu tadullu ala anna masar ra'si marra, dukkan suna nuni akan shafakkai shuɗe gudana a kula. Walam yasiha anhu fi hadithin wahidin, ba a samu inganci daga annabi ba a hadisi ko da guda annahu iqtasara ala masi ba'd rasihi, cewa a bakin nan magana ta kare. In muka ce kullu hata dullu ala anna masar ra'si marra, an gane wannan to wannan shi muka yi mu wuce kuma muka tabbatar da magana duk da dai biyar daddakin da muka yi inda malam ya faɗi magana sai an bincika ta inganta ko wata inganta ba. Haka ne karanta wancan satin ko to sai wani ya tambaya wadda ta sani sake sabon bincike. Me yana takarda ce assalamu alaikum ala gafarta malam, na gani cikin hadith alwajizu fi fiqh sunna hadisin da yayi bayani wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafar kai sau uku, yana halatta in yi wannan sunna? An fahimci tambayat kuma an fahimci karatun. Wannan kadiyat tana cikin abin da ya bani mamaki, dai na yi ta karatunta har wajizu mun karanta amma kuma sai nimance da ita wajen laman layansa, amma yana yin maganat sai ni koma ga tamamul minna fi ta'liqi ala fiqh sunna. A ciki shi mai fiqh sunna Sayyid Sabiqi ya gutsuro maganat Ibn al-Qayyim wannan, yace walam yasihha masur ra'si akthara min marra. Kaga ai da jin wagga magana ka san inda ya dogo ta, yace bai ingantu ba shafa kai he da sau daya, a kula sosai sai kore kawai. To kaga dole zai ce haka tun daga Ibn Qayyim ya ce, sannan kuma uwa uba Abu Dawud haka ya ce. Sai Albani ya gitta ya ce qultu sai ni ce inji Albani bala a'a wallah cewa bai inganta ba ta yi ba. Ya ce kada sahaf min hadithi Uthman radiyallahu anhu, magana shahwa fiye da ɗaya ta inganta hadisin Uthman bin Affan. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam masaha ra'asahu thalatha, annabi ya shahi kai sau uku. Akhrajahu Abu Dawud ya fitar hadisin bi sanadaini hasanaini, da isnadai guda biyu hanya biyu dukan su mai kyau masu kyau na. Yace walahu isnadun thalithun hasanun aidan, kuma akwai hanya ta uku kuma ita ma inganta mai kyauta. To kaga hadisai hanya uku duka kowace hanya hasanun kile an ka tara kaga sai su kai mi sahih. Yace qad takallamtu ala hadhihi al-asanid, yace dun nayi magana ga waɗannan isnadai bi shay'in min at-tafsil in details, nayi magana hilla kwata game da su fi sahihi Abi Dawud, kadiba sai Abu Dawud kuma na diba kuma duk gaba da illa da yake mas'ala ta sanadi yayi ta kakkawa wanda ba ta ba mu dama mu karanta wurin. Yace haka kadiba sahih Abi Dawud rakam number hadisi ta 195 zuwa da kuma zuwa 98. Yace wa qad qala al-hafiz fi al-fath, hujja kuma ta biyu al-hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi a cikin Fathul Bari, yace wa qad rawa Abu Dawud ya fidda hadisi min wajhaini ta huskoki guda biyu, sahaha ahadahuma ibn Khuzaima ya inganta isnadi guda, wa ghayruhu da wani wanda ba ibn Khuzaima ba, fi hadisi Uthman, a hadisin Uthman radiyallahu an, tathlith mashir ras, ana ukunta tathlith daga thalatha, ana ukunta shafakkai, ya ambata hakanan. Wa ziyadatu min athiqati maqbulatun, kuma idan an ka ce hadisi tunda yanzu muna da hadisin Uthman bin Affan da ya ba mu siffa a wallan manzo sallallahu alaihi wasallam, yace muna kuma shafa guda ko ku yayi shafa guda. To sannan kuma yanzu mun samu wata ruwaya wadda ba waccan ba yayi shafa uku, to yace kaga an samu ziyada kuma daga thika makabula ce. Mun sa akwai sharuɗan karɓar ziyada, mutum ya wannan ya zama thika ne, ya zama kuma ba an rinjaye ta yawa ba an rinjaye ta kaza ba kaza babu mukhalafa, don wannan ba mukhalafa ta ba.
abinda mukhalafa wani ya ce inda abin bai haduwa kaga in an ka ce tunda arwallan annabi ba guda ta yayi ba wasan iyaka wasan dubbai kila an fahimta amma inda guda ta abuna yayi guda cikin rayuwa tai so guda yayi shi to kaga bai cewa yayi kaza kuma an yi uku an yi daya bai yiwa kamar misalin salatul kusufi sallar shafewar rana an ruwaito ta mafi yawan ingantattar ruwaya raka'a ɗaya ce ruku'i biyu sujuda biyu ko mun san haka to amma akwai wasu hadisai da sun ka taho da ruku'i uku ko wace raka'a kenan zaka ruku'i shidda in raka'a biyu ta akwai wasu ka zo da ruku'i a hudu ko wace raka'a kenan zaka ruku'i 8 kenan ko to duka sai aka ce to dukkanin waɗannan ruwayoyi da mai cewa ruku'i ɗaya da mai cewa ruku'i 3 da mai cewa ruku'i 4 a raka'a ɗaya dukan su shuzuz na duka ingantaccen magana ko wace raka'a ruku'i 2 yayi mata kuma baka cewa ka hada su kai aiki da su duka sai a ce ya zai yi tun da salatul kusufi sau guda annabi ya yi ta inda ya yi ta da yawa sai a ce wata rana ya yi kaza wata rana ya yi kaza a fahimci an gane ai kamar misali kamar sallar jana'iza kaga kana iya cewa ana iya kabbara 4 ana iya kabbara 5 an gane ko ana iya kabbara 6 ana iya kabbara 7 ana iya 8 ana iya 9 saboda sallar da manzo sallallahu alaihi wasallam akan gawa ba guda ta ba wata rana yakan yi haka wata rana yakan yi haka kun fahimta to haka nan za mu ɗauka ga arwalla wata rana yakan shafa sau guda wanda shine yawa shine mafi yawa kuma shine hadithin ɗaya daga cikin hadisan Uthman ya karanta shafa gudan a tahi a dawo sannan wata rana yakan shafa 3 hadithin Uthman kuma ya kara tabbatar da hannan shine Ibn Hajar ka cewa wa ziyadatu min thiqati maqbula inda wanda yace ana shafa 3 kuma ingantacce a thiqa ne to kuma ziyada min thiqa maqbula karbabbata ko ba haka ba in bata saba ba kuma in ba a fi shi ba ana fi ne ta yawa ana fi ne ta sika in dai ba ana fi ne ta harda to in dai ba a fi shi wajen yawa ko wajen karfin harda ba haka sannan kuma ba saba musu yi ba ƙarin ilimi na an ka samu ana wancan kuma ana wannan to kaga duk ana aiki da ita a fahimci wannan sosai wa dhakara fi talkhis shi ibnu hajar al-asqalani ya faɗi a cikin at-talkhisul habir at-talkhisul habir littafi ne na ƙarshe wanda malamai su ce duk ciki hukuncin da yayi in ya saba ma cikin wasu littafai da ya bada wata fatawa na at-talkhisu aka doka saboda shi last littafi da yayi cikin littattafai na ɗaruruwa ya ambata ce anna ibn al-jawzi mala fi kashfil mushkili ibn al-jawzi a cikin littafin sa na kashful mushkili ya tafi ila tashihi takariri ya tafi kan cewa ana maimaita shafakkai mun ji wannan ku qultu nace shi mai littafi albani yace huwa al-haqq wagga magana ita gaskiya cewa ana shafa sau 3 kila an gane li'anna riwayatul marratil wahida saboda riwaya tace a shafa guda wa in kathurat ko da yake ita tafi yawa la tu'aridu riwayat tathlithi bata ci karo bata yi clashin da riwaya da kace a 3 ba ba ta yi clash ba tunda ibadar din an yi tayinta ba so guda annabi ya ta ba to kana iya wannan lokaci kai wannan lokaci kai wannan an gane yace kuma idil kalamu saboda magana game da ukuntawa ko guda ko biyu magana fi annahu sunnatun cewa akai sunna ce ba shafa kai asali ba saki wani na biyu da na uku sunna ne to wa min sha'ani to ita ko duk abin da aka ce wa sunna a fahimci abin da a fiqh aka ce mu sunna irin ka ce ga fiqh maliki su ce mustahabbi an gane wannan to duk abin da aka ce mustahabbi ko sunna shine an tufa'ala ahyanan wa tutraka ahyana wata rana ayita wata rana abatta in dai annabi haka yi sunnat a kula akwai sunnat da ayita yau gobe a bari kenan da yinta da rashin yinta duk sunna na to in haka irin sunnat take to sunna na ka yau ko bi ka bari amma idan sunnat ba haka aka yinta ba tutub annabi ka yinta to tutub yinta akai kila fahimci wannan kamar irin nan shafak ƙari bisa ga na farko ka ƙara 2 3 wajen shafak kai sunna ce wata rana in kai ba illa wata rana sai ka bari kamar irin kunuti ga salatul wutiri an gane raka'atul wuturi wanda aka ce kunutul wuturi Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita
da shi mai kasancewa Al-Hassan ibn Ali radiyallahu anhu ya ruwaito ta kuma shi kadai ba wani mai roto ta ba sai an kace shi ka nuna cewa wata rana annabi ya yi kusa gare jiya wata rana bai yi ba sauran ba su jiya ba ashe kenan ana yi a bari a fahimta amma yanka samu sunnar da kullum annabi ta ba a taba samun bai yi ta ba to za a ci gaba ta shi ya ka'ida yin ta kamar sunnar rike hannu in cikin sallah ko alqabdu ko wada'u to baka ce yau ka taba gobe ka kai wadda ba ita ba gobe ka saki tunda bai taba sakin ba inda wata rana ya rika wata rana ya saki an fahimci wannan yace to wannan shine wannan shafa bisa ga na daya kenan biyu ko uku wannan wata rana a wata rana a bari wa huwa ikhtiyaru sanani kuma wannan kaulin cewa ana uku shi azzabin sanani fi subul salami kila an fahimta kaga nan duka karanta babu wanda min tambihi da haka nan dole ne ta kuma wadanda kusa gare mu na sanani subul salami ai sharin bulugul marami ko to alhamdulillah wannan haka take shi yasa shi wanda ya tambaya alwajiz wanga ka magana alwajiz shi alwajiz magana da ya kawo ba hadisin ya ishara da shi yace annabi sallallahu yace ya kawo tathlith daga cikin mustahabbi ga arwalla ana tathlith mustahabbi na ko sunna ce mustahabbiya mana in kai dai arwallaka gaba ɗaya tayi to kuma amma in ka ƙara wanki na biyu mana kai biyu in na farko ya game to na biyu ko na uku sunna ne to sai ya kawo nan sai ya ce an so maimaita shafar kai sai ya ce li hadithi Uthman ibn Affan kila kun gano yace saboda hadithin Uthman ibn Affan sai ka hadisi ya ce wa masaha ra'asahu thalathan shi Usman da ya arwalla ya shafi kai ne sau uku to da ya gama arwalla shi Usman sai ce haka za ra'aitu rasulullahi kaga ta tabbata saboda haka ta'kibin da ba mu wa malam ibnu qayyim ba wancan satin to yau ai mai ta'kibi ko ba haka ba ma'ana ta'kibi a ce awa ga magana ba haka take bugawa da take to alhamdulillah dan wanda ya tambaya Allah saka masa da alkhairi tambaya yayi hadisi ya tabbata ko zai aiki da shi ina ganin inda da ya gane ya tabbata ai ba sai ya abin nan ba illa dai tambayar da ya ta amfani al'umma kaga an gyara wani kuskuren da zai iya ya dade ba gyara shi ba saboda haka ya halatta ai shafa he da biyu a kai shafa ɗaya na farko shi kakku manta wannan wajibi na nassin qur'ani ya faɗa wamsahu bi ru'usikum to amma bisa garai na biyu da na uku wannan sunna ce tabbatata kuma hadisin sun inganta shi gashi can na farko ibnu khuzaima tun asali gashi ya inganta shi ibnu hajarin ya inganta shi ibnu al-jawzi ya inganta shi har baya shi albani ya inganta shi saboda ka hadisi na dai ingantacce Allah ya samu gani karwakallahu koma inda muke yanzu wannan mun maimaita na don mu gane ina fata an gane karatu ba zuku muka son mu ban fahimci karatu yawwa zuku a wuce ba a gane ba sha zuku ba to ba zuku muka son mu ba in sallah ɗaya mun ka gama rai ya hali ne babu wata matsala ka ta yi da saka abin ga mai kyau ko ba haka ba inda za mu tashi mallan mu yi magana walam ya tawadda sallah illa tamam da wasan shaka wa kana yaghsilu rijlaihi ko masha Allah kana yaghsilu rijlaihi bismillahir rahmanir rahim wa kana yaghsilu rijlaihi idha lam yakuna min khuffayn wala jawrabayn ويمسح عليهما إذا كان في الخفين أو الجوربين وكان يمسح أذنيه مع رأسه وكان يمسح ظاهرهما وباطنهما ولم يثبت عنه أنه أخذ لهما ماء جديدا وإنما صح ذلك عن ابن عمر وكان يغسل رجليه النبي كسنتنا وانك كفافوانسا إذا لم يكون في خفين إذن دي كفافوان باهو تكين خفي wala jaurabain kuma ba hu cikin safa idan bai sa khuffi ba bai sa safa ba khuffi da fata aka yi ne wanda aka fi sani jaurab shi ko da kowane material wanda ba fata ba socks na ciki da wasu abubuwa da zaka sawa ko na roba ko na kyalle ko wani abu wanda zaka sawa to annabi sallallahu alaihi yana shafa kan su magana kan khuffi da jaurab babin kai ne zai zo duk da dai babin da malamin aza dan guntuna nan bayan in kuka diba kadan bai da yawa amma za mu yi tafsilin mas'alat fiye da abin nan ko a ce kamar da aka bukata insha Allah
wa kana wa yamsahu alaihima yana shafa akan kawahun idza kana fil khuffain aw al jawrabain haka kaidar take idan suna cikin khuffaye biyu ko safa wannan shine nassi na alqur'ani duka kuma nassi ya zo da haka nan a aya guda qira'a biyu kaga wamsahu bi ru'usikum bi kasar sini saboda ba'u harfu jarrin wamsahu bi ru'usikum sai ka ce wa arju likum in ka sali sai kai adafin wawun kai adafin arjuli akan ru'usi sai zan ana shafat kawahu kamar yadda aka shafa kai to amma kaga duka yan aya ta zo sai an tambayi annabi ya aka aikin to sallallahu alaihi wasallam duk abin da an ka karanta aya annabi shi kai ne practically an gane ai to sai aka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a practical ya shafa kan kawahu amma yaushe lokacin da kawahuwan nasa suna cikin jawrabaini ko suna cikin khuffaini bai taba shafa ba alhali kawahunsa ba cikin khuffi ko jawra bai taba yi ba kenan fassara kai tsaye kakka wahala wa arjuli sai ka ce alwawu harfu atfin arjuli ma'tufun ala ru'usi ko wa ma'tufi ala al-majruri majrurun sai zan qadiya guda hukunci guda na al-ma'tuf wal ma'tuf alaihi kilahuma al-mashu amma yaushe idan kana ta fil jawrabaini su kawahun guda biyu an gane ba kana ta ya kamata shi yasa ko nan malam dai mu ja wannan ina jin kana ni ya sami duk naku kana ce babu wanda ya ce kana ta ga ƙa'idar larabci kafa mace ce hannu mace ce in ƙa'idar larabci kana in maza na biyu kana ta in mata na guda biyu to ni na nuska ba da ce min wa kana yaghsilu rijlaihi idza lam yakuna ko في خفين ولا جوربين ويمسح عليهما إذا كان في الخفين أو الجوربين haka yace duk na dibin nuskohi kala kala ban ga ya canza ba amma larabci wanda yake wa kana yaghsilu rijlaihi idza lam takuna fi khuffain wala jawrabain wa yamsahu alaihima idza kanata fil khuffain aw al jawrabain lalla kila wannan kuna da wani dalili wanda ya sa malam ya tazkiri ya kawo tazkiri ban ga dalilin ba dai to ala kulli halin haka dai malam ya ce abinda muka bada mu dai fiqhu muka bada ba ribiyar ba an gane karatun fiqhu din shine idan dai kawahu suna cikin khuffi to shafa akai idan bahu cikin khuffi kaida wankewa akai shi ko wankewa kamar nace a cikin aya wamsahu bi ru'usikum wa arju la sai zan wawu harfu atafin arjula ma'tufun na akan mi akan wujuha na farko can da yace ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuha ka gani wujuhakum wa aydiyakum ka gani duk fata sai a ce wa arjula an gane wannan ai dukka da ka karanta ita karatun nassi dai bai fassaruwa sai annabi ya fassara kuma babu wani wanda ka iya fassarawa kamar ta annabi kai ko wani wanda ya fassara duk abin da ka fassara an ta sa mata annabi kuskure na an fahimci wannan saboda haka magana shafa kan khuffi ta wuce mata haita ma cikin harkar furu' ko fiqh ta koma harkar aqida shi yasa ahlus sunna in suna magana suka ka aqaid ahlus sunna suna magana aqidatu ahlus sunna su ce wa min aqidatu na kaza wa min aqidatu da karshe su ce kuma wanara ko wani ataqidu annal masa ala al khuffaini thabitun ko kuma sunnatun sai sun abbata wannan saboda yana cikin inda an ka samu babban bambanci tsakanin dan ahlus sunna da dan shi'a kuma ba komai na ba illa karyatar da sahabbai radiyallahu anhu kuma ciki suka hidda jahilcin su tunda hatta da Ali bin Abi Talib kai hasali ma hadisin Ali bin Abdullah shine gwarzo a cikin kaida sha akan khuffi duk su hadisan cewa suka ana shafa amma hadisin da ya kwade wa da ma aka shahad na Ali bin Abi Talib na لو كان الدين بالرأي كو لكان أعلى الخف أولى بالمس من أعلاه duk cikin hadisi babu wanda ya faɗa ma inda aka shawa sai na ailin لكان أسفل أعلى الخف أولى بالمس من أسفله كو لكان أسفل الخف عفوا هكني لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمس من أعلاه haka yake da hankali ina gani aka addini da kasa ya kamata a shafa don ita ka takin kasa ka taka laka da ne kamata a shafa ba sama ba yace amma wala qad ra'aytu rasul sallallahu alaihi wasallam yamsahu alahu amma naga annabi ya shahi sama bai ma shahi kasa ba sama da aka shaha zamu zo dai kai ne insha Allah saboda tsabagen kiyayye shi'a da ahlus sunna a wannan gabat
da irin nacewa su ko riƙewa don ka kula da aƙida kowa riƙewa ka wajen aƙida ba a sassabci duk ahlus sunna an yazo lisahin qa'id aƙida ahlus sunna siyasa masu ko ba a san shi ba ko to yanzu muna sa hufi kila yanzu in ka tashi kace ka kidaya wurin nan mutum na adda hufi amma kai ta faɗi ko babu shi kai ta faɗi ka faɗi sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba a sa ba muhalli dai kakkai musu amma musun to shi'anci na musu su ko shi'a ba su yi kasa a gwiwa ba su kuma sun halatta a taƙiyya kun sa akwai taƙiyya ka ɓoye wani abu naka sun halatta kazan komi in kana da ahlus sunna ka gabayuwa kazan ahlus sunna tsab ka bihi sallah sun halatta amma ba su yadda ka sa hufi ba komi taƙiyyarka banda hufi su kuma amma ga taƙiyya kana iya cin mushe kana iya kaza dun dai ya amince ma in dai kana yi wa da ahlus sunna zai amince ma in dan malikiya nan zamba maliki in dan shafi'iya na zamba shafi'i dan hanbaliya na dan hanbaliya in dan hanafiya in duka aka yi haɗe duka kai ta yi amma dai kakka kuskura ko da taƙiyya ka sa hufi in an tilasta ka kasa hufi sai ka sake sallat to kaga shi an rike to wuri na da kowa rike na shi wa kana yamsa usnayhi min rasi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shafa kunnuwansa ma'a ra'si ta da kai in ya shafi kai ya dawo ba tare da ya raba ba sai kulkulli wa kana yamsahu zahirahuma wa batinahuma yana shafa cikin su da wajen su ولم يثبت عنه بي تبتو ga annabi ba annahu akhadha lahuma ma'an jadida ya rika sabbin ruwa bai tabbatu ba inda ya shafi ka ya dawo da dan wannan damsai sanyi din ya ka shafa kunnuwansa akwai hadisi amma bai tabbata ba hadisin bai haki hasali ma kure garai don akwai hadisin ingantacce Imam Muslim ya rawaito shi yace naga manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafi kainai da kingin ruwan da ya wanke hannuwa haka hadisin yake ya shafi kai ya dawo da saura ko ragowar damsayin hannu ne da ya wanke hannuwa ma'ana da ya gama wankin hannu wannan sau 3 daga nan zuwa nan da wannan shi ma sau 3 daga nan zuwa nan to ba tare da ya sa sababbin ruwa ba haka nan da sanyin hannun sai ya shafi kai ya dawo an fahimta sosai to ana haka da wata siffa ta daga cikin siffofi din kamar yadda ya halatta a bayan wanke hannun dama hannun hagu ka koma sa sababbin ruwa don ka shafi kai ka dawo to wancan hadisi wani sabon hukunci na an ka baka shi ma ya halatta yace na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafi kai ne da sauran ruwan da ya wanke hannaye to mai hadisin ko rawi daya sai ya kure wannan ita ce ruwayar Muslim ingantatta ruwayar Baihaqi sai ya daga abin daga kai yammai sai ya kunne sai ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kunnuwa ne da wasu ruwa sababbi ba da ruwan da ya wanke kai ba ya shafi kai ba tajidu ya shigo wancan hadisin da yake na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafi kai bari maimaita na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafi kai da wasu ruwa ba ruwan da ya wanke hannu ba haka yake sai ya canza sai ya ce na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafi kunnuwa da wasu ruwa ba da ruwan da ya unhani wajen shafa kai ba kore na kila an fahimta to ala kulli hali malamai tuntuni sun yi wannan bayani saboda haka shafa kunne da sababbin ruwa sabunta ruwan bai ingantu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba amma in kai yi fa sai ya ce wa inna ma sahha dalika wannan abu ya tabbata na an samu wannan Ali ibn Umar daga ibn Umar garai ya tabbatu shi ka haka nan an gane wannan ibn Umar ka jaddada ruwa to kuma a nan ba babin cewa aikin sahabi na ana aiki da sahabi ba kila fahimta aikin sahabi ana aiki da shi a inda aka ijtihadi inda annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama karatu ba idan ya riga gama karatu na matsalar yayi bayanin ta to shikenan babu wanda annabi ka tashi ya ce to akwai karin bayani ko akwai annabi ya manci wuri kaza ko akwai babu inda aka amfani da aikin sahabbai shine ga kadiyar da ka faruwa sabuwa zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam bata faru ba a fahimta to su sun ka zanna da annabi su suka karanci alkur'ani suka ji harshen annabi suka san salaile da azantayye da manzo sallallahu alaihi wasallam kai wajen fidda fatawoyi da ilimi da sauransu kuma ga tsoron Allah ya cika musu zuciya to irin suna yan wani abu sabo ya zo wanda ba a san da shi ba a koma gare su sun kai istinbadi
su yi istinbadi, an fahimci wannan. Amma duk kadiyar da an riga an gama ta ibada to wani bai kari. Wannan aikin Umar za a sa cikin irin yawan ayyuka ne waɗanda ya yi duk malamai ba su rika su ba. Daga cikin ayyukan Abdullahi bin Umar yana dan zasafawa sosai wajen kokarin ya kyautata abu, har yana dan zafafawa. Yana daga cikin wanda in zai wanka janaba sai ya bulla shi idanu ya zuba ruwa, kuma ya tabbata kaga ko baka haka nan, ko ba haka ba, shi yasa har ma ya samu raunin idanu, ya samu matsalar idanu. an lisa hawa wannan. Yana daga cikin wadda in yace aikin haji ya dawo daga Madina zuwa Makka, duk inda annabi ya tsaya, ko da tsayawa ta gajiya ta, ko cewa an kai wani abu ya faru an ka dan tsaya, to in an ka taho nan sai ya tsaya. Kai manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafiya inda bisa hanyar da zai bi ice ya reshi ya gitta, annabi na bisa taguwa, to da zai bi nan kaga bai wucewa ko dun yayi kasa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo ne ya kada taguwa ta dan zagayo ta kauce ma reshin. Baya ga manzo sallallahu alaihi wasallam yau tsawon lokaci an kace reshin, amma da Abdullahi bin Umar ya taho da ya kawo sai da ya buga ta yi kwana. Yace duk abin da annabi yayi laqad kana lakum fi rasulillahi, yana da dan zazafawa cikin abu duk, saboda haka ya anka ce abi da kyau ya kai, da kyau ya kai. To ala kulli halin shissa ko akwai abin da aka ce shuzuzatus sahaba. Shissa Uthaymeen a cikin littafin sa, a cikin sharhin da yayi na al-Baiquniya, ya ambata wasu ka'idodi na cewa kauli ko fatawar sahabi karbabba ce da sharadin bata saba ma nassin Qur'ani ba, bata saba ma nassin hadisi ba, bata saba ma ijma'in sahabbai ba. Uku din ga sun kada kaulin mutum guda. In dai Qur'ani karar ya saba wannan fatawat, ko kuma hadisi ingantacce ya saba wannan fatawat, ko duk sahabbai sun yi ijma'i kan wannan abin, dan guda ya zan shazi, to ba ruhani da fatawatai. Yace amma an ka samu wani ya ce to wannan sai ai aqwahu ma hujjatan ko dalilan, sai ka dibi wanda ya karhin dalili. Allah sa mu gani. Saboda haka kakkace sunnata tunda Abdullahi ibn Umar ya maimaita ruwa sunnata, sai mu ce ka bulla shi idanunka ka zanka wankewa, shi ma sunnata. Abu Ubaydah bin Jarrahi yana cewa a kankara, kusan kankara ta sama wanda aka yi ruwa, yana bada fatawa ba ta kare azumi. Saboda haka ana ruwan kankara ka ji kishirwa zan ka bude bakinka da sharadin kar ta wade kasa ka dauka da harar ta wado, to ba ta kare azumi. Ka ko babu wanda ka biya ga fatawa. Al-Muhalla bil Athari Ibn Hazm ya ka irin waɗannan misalai, yana raddi kansu kan cewa idan mutum ya saba masa habbai ko jumhur din su ga wani abin zai zama. Na'am, bismillah. Ko ban kai ba. Walam yasiha anhu. ولم يصح عنه في مسح العنق حديث البتة، ولم يحفظ عنه أنه كان يقول على وضوئه شيئا غير التسمية. وكل حديث في أذكار الوضوء الذي يقال عليه فكذب مختلق. لم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا منه، ولا علمه لأمته، ولا ثبت عنه غير التسمية في أوله. ولم يثبت عنه بيتبتو ga annabi ba annahu cewa shi annabi akhadha lahum walam yasiha anhu baitabatu ga annabi ba fi masul unuki game da shafa wuya. In an ka shafe ka an ka da a ce har wuya sai an shafa, to menene bai tabbata hadisi bai tabbatuwa ga annabi albatta kwata kwata. Walam yufaz anhu, kuma ba a hardato wani hadisi ga annabi ba annahu kana yaqulu ala wudu'ihi shay'an ghayra tasmiya, yana karanta wani abu in yana arwalla in ba basmala ba. Kun san wasu littattafai sun yi wannan, sun kawo waɗannan addu'o'i ko fa'idodi. Ina jin muna isa musu a cikin al-azkaru na Imam an-Nawawi, Allah ya ji kai ne, ya kawo cewa ko wace gaba yace malamai sun ce, shi ma haka yace malamai, yace malumma sun ce yi an so a yi addu'o'i ga kowace gaba. In ka zo wajen wankin hannu Allahumma atini kitabi bi yamini, in ka zo wajen hannu Allahumma la tudini kitabi bi shimali, in ka zo wajen wankin fuska akwai addu'a zakar, in ka zo wajen shakawa ga sai, in ka zo wajen wankin fuska Allahumma nawwir wajhi wa arini wajha nabiyika sallallahu alaihi wasallam, in ka zo haka kowane wuri ka zo akwai wata addu'a. In ka zo ga kafar dama ka karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri, kana wanki haka kare. In ka zo ka hagu ka karanta inna a'dayna kal kautsara. To haka akai dai.
amma wannan duk dai mallan aji wannan duk babu abin da ya tabbata cikin arwalla babu abin da aka karanta in ba harko dai a ce bismillah ba ko harko a ce bismillah wa kullu hadithin fi adhkar alwudu alladhi yuqalu alayhi duk hadisin da kaji an faɗi game da abin da aka karantawa in ana arwalla kowane hadisi na in dai ba na basmala ba sannan ba na karshen gaza mu faɗa ma ba an gama arwalla ciki kowane na kadhibun mukhtalaqun ƙarya ta ƙirƙirarra zuke ta mallata zuke ta malle a ce ga wagga aya ga wagga sura ga kaza ga duk ƙarairai na sai mi sai basmala gashi nan yace mi yace lam yaqul rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an minhu annabi ya taba faɗan wani abu daga cikin wannan addu'o'i ba wala allamahu li ummati bai koyar da al'umma ta wannan ba duk ƙaryata wala thabata anhu ghayru tasmiyati fi awwalihi babu abin da ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi in ba basmala a harko ba wa qauli وقوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين في آخره. وفي حديث آخر في سنن النسائي يقال بعد الوضوء أيضا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. to in ba waɗannan guda biyu ba za mu ce biyu guda ta farawa bismillahi guda ta karewa ta fara bismillahi bakin nan ba bukatar ka kara rahmanin rahim a bismillah duk ibada za a fara bismillah inda za ka kara rahmanin rahimi in karatu na amma in doka ko tashi ko ajewa ko cin abinci ko mi bismillah bakin nan to a ƙarshe in ka gama arwallah ya tabbata ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bakin nan imam muslim ya rawaito wannan abu dawuda tirmizi nasa'i ibnu majah ibnu hibbana ibnu khuzaima sannan imam al-baihaqi duk sun rawaito wannan bakin nan amma imam tirmizi da ya kawo wannan ya kara a tashi ruwaya Allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin to ita wannan gabat ita suka wa rigima kanta bata hito a saura duka ba tirmizi da ta sabuwar ruwaya da ya kawo wannan ya gwamaya cikin ruwayat ko cikin sanadin ruwayat akwai zaid ibn al-hubabi shi zaid ibn al-hubabi dinnan sun ce saduqun yukhti'u ya khutu in sun kace ya khutu wato ya cika yawan yi don shi kuskure babu wanda bai kuskure amma ya khutu kasiran sun kace kuma martaba sa saduqun na an san martabar saduqun kamar dan gidan sina ba dan gidan A ko B ba maki nika magana wajen maki to kaga ya cikin wadancan sauran hanyoyi akwai yan gidan A ko B kuma ga su da yawa kuma kowane jin har da ya kai gangaran ko ba haka ba ga su da yawa sun taru kuma ko kawo ta nan yaka tsayawa amma shi tashi ruwa da ya kawo sai tun waye Allahumma ja'al min at-tawwabina waj'al min al-mutatahhirina suka ce na farko dai saduqun na bai da babban makin nan na biyu khalafa man huwa aula minhu kathratan ya saba ma waɗanda sun kahi shi wajen yawa kan haka mafi yawa ko wasu malamai da yawa sun kararna hadisin daga cikin na baya ma akwai su Zuhair ibn Samir ibn Amin az-Zuhairi wanda ya sharhin Bulughul Maram akwai dai irin su duk dai wasu malamai na baya ban ga musamman masu tasowa suna ranar hadisin sun saba babban malamin su shine Muhammad Nasiruddin Albani yana ganin shi kuma ana iya tahiya da ita haka nan saboda ai da a ce ya roto hadisin shi dai babu wanda ya roto shi ana karba ko ba karba a martabar da yake sadukun na ai ya kudi ko to ina to ai ma hada tunda baka gane da a ce shi dai sauran ba su ruwaito ba ana karba ko ba karba a kaida hadisi ana karba a martaba ce ba karba don ka ci siga jaraba baka ci ba kaga ka ci ai ka ci sai dai babu yabo ba fallasa ko ba haka ba ba ci ka ci ba ci ka canye ba ci kuma baka ci ba kaga ana to shi karan kai ne ana karba ko to ana karba kun gane ai to kaida sai in ya saba musulmi ya saba don ya kawo ƙari da sabawa ya zanya kore abinda sun ka tabbatar ko ya tabbatar da abinda sun ka kore
inda cewa sun kai da annabi in yace haka nan ya ka tsaya bai karawa to yace a'a yana kara sai a ce an saba a kawa sun kai sun ka tsaya shi ko da kai tun waye na ka sani ko na ya haddace abin da ba su haddace ba albani dai haka yake wani lokaci in dai na so ya tabbatar da abin to yana da hanyoyin da in ya magana baka ya komi ko ba haka ba to a waje ne shi saboda haka sai sa hadisin yace hadisi mai kyau na amma abin ka da ban mamaki ilimi ba fadanci na ba ilimi ba ta kaidanci na ba duk dalibai ne sun saba mai sun kashe hadisi da ifi na alaga harta malam da ifi na batta haka nan saboda haka in ka to ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko ka ce haka ko ka ce waccan ta karshe subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka kun fahimci wannan to kowacin allahumma ja'al min at-tawwabin wa ja'al min al-mutatahhirin biyu din na akwai wani ƙari wanda ba gane ba bai cikin mutane bai cikin iskoki shine wa ja'al min ibadikas salihina shi bai cikin ko'ina babu wanda ya taba roto shi in ba mai kawaidi ba kun ce kawaidi ya ciki ne ko a mai rawa mai kawaidi ta wannan ولم يكن يقول في أوله نويت رفع الحدث ولا استباحة الصلاة لا هو ولا أحد من أصحابه البتة ولم يروى عنه في ذلك حرف واحد لا بإسناد صحيح ولا ضعيف ولم يكن يقول في أوله فركم أرولا بيت شوا ككتي تو ألقى أرتمال النية فركم أرولا بيت وانا أبو ديكتشا نويت رفع الحدث كوكو ولا استباحة الصلاة كوكو نويت استباحة الصلاة بيت شوا كان باب وانا نويت كوي دوكا نية دي داما نية nuhi cikin zuciya abinda kan nuhi cikin zuciya shi an niyya dama da ka nasa to sai ka yi aikin don abin da baka nasa baka yi ne to da ka nasa Allah za ka yi shi kenan babu nawaitu kaza la huwa shi annabi dai bai ba sallallahu alaihi wasallam wala ahadu min ashabi kuma babu wanda daga cikin sahabbai ne wanda taba cewa nawaitu albatta kwata babu wanda taba cewa walam yuru anhu fi dhalika harfun wahidun harafi guda ba a taba rawaitowa game da nawaitu ko wani abu ko ina na ba ma ga wallahi ba ko sallah ko azumi babu wannan kai la bi isnadin sahihin wala da'ifin babu isnadi ingantacce ko mai rauni babu a dai samu mai rauni a ce ayya ashe ya dan rike wani abu dai illa dai ashe kure na ko to ko kurin babu ba amma ai kurin hadi ba kaga ashe wani abu na daban shi ba yana cikin karikitan mai kawaidi walam yatajawaz thalatha qat وكذلك لم يثبت عنه أنه تجاوز المرفقين والكعبين ولكن أبو هريرة رضي الله عنه كان يفعل ذلك ويتأول حديث إطالة الغرة وأما حديث أبي هريرة في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم أنه غسل يديه حتى أشرع في العضدين ورجليه حتى أشرع في الساقين فهو إنما يدل على إدخال المرفقين والكعبين في الوضوء ولم يدل على مسألة الإطالة وكذلك هكا ولم يتجاوز الثلاثة قط da dai annabi bai taba wanki he da uku ba shi wanga mun gama da shi ai daya ko biyu ko uku bai taba wuce uku ba وكذلك لم يثبت عنه أنه تجاوز المرفقين والكعبين to wannan wata magana ta malam ya dan yi da bai da bayana amma abin da yake sun yace bai tabbatu ba manzo sallallahu alaihi wasallam kamata ya ce walam yathbutu annahu sallallahu alaihi wasallam adalil gurra haka ya kamata ya ce an bari mu fassara wa da karatun yake sannan mu ji abin da malam kanuhi yace wa kadhalika lam yathbutu anhu bai tabbatu ga annabi wa annahu tajawaza al-mirfaqayn wal ka'bayn ya wuce idin sau tajawaza ya tsallake idin sau ko ya tsallake elbow guda biyu idin wuyan hannu gwiwa hannu na jazakallahu khairan ba wuya hannu ba wuya nan gwiwa hannu bai tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wuyan hannu ba gwiwa hannu ba ko ya wuce idon sawu ba bai tabbata ba yace walakin abu huraira sai dai abu huraira kana yaf'alu zalika shi ka aikata haka wa yata'awwalu hadith italatul gurra ya fassara hadith italatul gurra kan haka malam zabban mamaki kamar ba shi na ba wanda ya yi tahalilin mas'alar tahalili da babu iri ne a cikin nuniya tahalili kyakkyawa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar alwudu haka hadisin yake da ruwayi daban-daban
amma a riwayat ko a hadithin kuma hadithin Bukhari da Muslim, amma malaman hadisai duka sun ittifaki hadisin nan ya kare cewa fa man istata minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan cewa ziyada ce daga rawi, illa sai sun kai sabani wani rawi, sahabin in ji wasu Abu Hurairah kenan, ko wanda ya roto ga Abu Hurairah Nu'aym ibn al-Mujmir suka ce to wasu ma malamai sun hiba da karhi ga nan, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, irin su Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Ash-Shawkani, hatta da Albani sun hiba da kuren ga Nu'aym aw man huwa dunahu, ko ga Nu'aym ibn al-Mujmiri ko wanda bai kai ga Nu'aym ba, kasa gare ba sama ba, don sama gare Abu Hurairah sai Annabi, to kasa gare. Illa da Albani ya ce ya kamata haka ya kamata Nu'aym ibn al-Mujmiri na, illa kawai daga baya ce sai ya samu wani sanadi wanda shi ma isnadin wanda Layth ibn Abi Sulaimin ya ruwaito, wanda ya bin Nu'aym ibn al-Mujmiri an waɗi haka, yace to inda hadisin ya inganta babu Layth ibn Abi Sulaimin da ya ce ba Nu'aym ya faɗi haka ba, don waccan ruwaya babu Nu'aym. Kun gane abin da ka magana, yace to amma matsalar din hadisin Layth ibn Abi Sulaimin, shi Layth ibn Abi Sulaimin da'ifun na ko mujma'u ala du'ufihi. Ala kulli halin dai kan Nu'aym ibn Mujmir sun ka kada kuskure, mu tsaurara mu ji. faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyafal, wanda ka sun ya tsaida ya yawaita ya tsawaita gurra a kula. A larabci ba a samun gurra sai ga fuska, an gani in ga hannaye na ko kawo tahjil aka ce mai tahjil, shi yasa yace inna ummati atuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin, ghurran masu harin fuska, muhajjalin masu hararin kawa da hannuwa, suka ce kamar doki mai danda. Sai an ka ce to cewa wanda ka iya tsaye da hwaɗin huskarsa, wanda ka iya tsawaita hwaɗin huska shi, suka ce wanga ba larabci bana, wannan sun ka ce wanda ya wannan ba larabe na ba. yana cikin abin da Ibn Taymiyyah ya mai saradi kai ne, yace li anna italatul ghurrati la yumkin, yace a larabci ba idalatul ghurrati, don abinda huska daga macirar gashin kai nan ko zuwa ƙarshen geme nan ko ƙarshen haɓa, sannan daga kunne zuwa kunne ko shi a huska, kuma shi a huska shar'an, kuma shi an ka bukaci ka wanke ga shari'a. To duk abin da ya wuce nan ba a ce ma wankin huska, da ka zo bayan kunne sai da a ce ma wankin waya, in ka shiga nan ka wuce nan sai da a ce bisa kai, in ka kai kasa ga sai da a ce nan kuma shi wuya har zuwa ga masoka ko. To shi ko ga larabci wanki nan ba a ce mai gurratu, kila kun gane. Sai suka ce saboda haka duk wanda wanga larabci bai ma iya larabci ba, to shi yasa ya ce to ba mu tuhuma Abu Huraira da shi, wani rawi kawai muka tuhuma da shi cikin ruwatul hadisi wanda ba larabe ba. Haka Ibn Taymiyyah dan zahi yace sam ko alama ba Abu Huraira ba, arabiyyul quhun, arabi gangaran bai cewa haka. An fahimta? To shi yasa ku fahimci hadisin bai yiwa a idatul gurrati, mu tsaya nan. To amma sai an ka ɗauki gurra an ka sa ta ga hannuwa, ita shi tahajili ana iya yi, tahajili ana iya yi duk da akwai sabani nan, wasu ce ana tahajili sun kace ba tahajili. To shi a Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cikin waɗanda ba a tahajili. Mi at-tahajili wuce bakin iyaka inda shari'a ta ayyana, shine ido sau'in gwiwa hannu ka shigo nan ba a wucewa. Sai shi yasa da yace ba a wuce mirfaqaini, ba a wuce ka'abaini, sai ya kawo cewa Abu Hurairah yana shi ka aikata haka ne na idalatul gurrati, kaga ya azabi inda ba yake ba. Kawai idalatul gurrati bai yiwa ba kuskuren Abu Hurairah, bai taba idalatul gurrati, bai taba tamtin huska ba. Amma mi Abu Hurairah yayi tahajili, ya wuce gwiwa hannu, ya wuce idon sau. Yace to shi wannan wa amma hadithu Abi Hurairah, amma hadithin Abu Hurairah fi sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya kaba da sifa a wallan annabi, annahu ghasala yadayhi, na cewa annabi ya wanke hannayensa hatta ashara fil udadaini, har ya shiga cikin damce ududaini damce, sannan wa rijlaihi ya wanke kawunsa hatta shara'a fi saqaini, har ya shiga cikin kwabro,
fa huwa inna ma yadullu ala idkhal al-mirfaqaini wal ka'baini fil wudu ba yana nuhin ya wuce da yawa ba, yana nuhin dai ya wanke har yasa gwiwa hannu ta shiga ciki, ma'ana dan shigar da ya kai har ya hau a kula ya hau damce sannan ya wuce idonsa har ya dan hau kwaburi, to shine hadisin kanuhi, ba cewa an kai ya wanke har kwaburin ba ko ya wanke haddamce din ba. Kida kun gane karatun, to shine malam kwarin ya fassara yace wala yadullu ala mas'alatil idalati, kwata hadisin kakkasa shi akan mas'alar cewa ana tsawaita ko ana iya wuce inda shari'a ta haddadi. Wannan shi ibn qayyim ya faɗi, amma abin da ya fi zahiri cewa mi ga huska bai wutuwa, lalle baka wankewa duk abin da ya zan bayan kunne, sannan baka wanke duk abin da ya zan birbishin inda gashin kaka tsirowa, baka wanke duk abin da ya zan karkashin haɓaka. Wannan shine karatu yake. Amma game da wankin huska, game da wankin hannuwa da kawahu, to akwai buƙatar ka shigar da idon sawu, sorry, ka shigar da gwiwa hannu, akwai buƙatar ka shigar da idon sawu. Idan ya zan ko hakkana don ka ɗebe shakku ko ka dan wuce su babu illa, shi yasa ma sun kasa cikin mustahabban sallah wuce idanun sawu da shiga damce. Allah samu gani mustahabban arwallah, shi yasa suka sa cikin mustahabban arwallah. Nace mustahabban sallah ko wani sabon da ke gaba inda ka aje kawai ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتاد تنشيف أعضائه بعد الوضوء ولا صح عنه في ذلك حديث البتة، بل الذي صح عنه خلافه. وأما حديث عائشة رضي الله عنها كان للنبي صلى الله عليه وسلم خرقة ينشف بها بعد الوضوء، وحديث معاذ بن جبل رضي الله عنه رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا توضأ مسح على وجهه بطرف ثوبه، فضعيفان لا يحتج به بمثلهما. في الأول سليمان بن أرقم متروك، وفي الثاني عبد الرحمن بن زياد بن أنعم الأفريقي ضعيف. قال الترمذي ولا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب شيء. يمكن يا جماعة كراتو ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتاد تنشيف هذا، يعني النبي صلى الله عليه وسلم بي الآن تسا تاول كو كلي yana shafe sanyi ga in yi arwalla ba, wannan bai cikin al'ada na manzo sallallahu alaihi wasallam ba'da al-wudu. Wala sa'anu fi dhalika hadithun albatta, hadithi ingantacce cewa yana yi bai inganta ba, kamar yadda kuma ba a hana ba fa. Akwai hadithin da cewa an zo mai da kyalle ya ce amma dai bai hana ba, kuma amma bai zama daga cikin sunnonin arwalla ba ko sunnonin ibada ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Bal alladhi saha anhu khilafu, abinda ya ma tabbata rashin yin haka. In yi arwalla haka yaka sharewa ya kai ka dan shasha hannu ne har jiki ne ya bushe, bai kasance da duk ya tashi siyasa hankici ya shahi ba. Wa ma hadithu Aisha ta kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam khirqatun yanshahu biha ba'da al-wudu'i, amma hadisin Aisha ce annabi na da wani kyalle da duk ya arwalla sai ya shahi jiki ne. Sannan wa hadithu Mu'adh ibn Jabal ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tawadda'a masa ala wajhihi bi darfi thawbihi, da hadisin Mu'adh na ce da niga manzo sallallahu alaihi wasallam ya arwalla yana karkato tufanai haka sai ya shafe ya hankaɗo cikin riga ta ko wani kyalle ya shafe huskarsa. Waɗannan hadisai fa da'ifa ne, dukkan su da'ifai na, la yuhtaju bi mithliha, ba a hujja da irin su saboda isnadin su. Fil awwal hadisin farko dai akwai Sulaiman ibn Arkam, shi wannan matarukun na, ya hanka ce mutum matarukun wanda yake hadithuhu da'ifun jiddan, gab yake da a ce kazzabun, ya hanka ce kazzabun hadithuhu mawdu'un, ya hanka ce matarukun hadithuhu da'ifun jiddan, ba ya dan babu ba ya mai dubin ana samun wani abu ciki ne kawai ka aji. وفي الثاني حديث نبي أكوي عبد الرحمن بن زياد بن أنعم الإفريقي شيكو ضعيفنا، أما في يوم ما لما إن أحمد محمد شاكر با شيء لسه مكور كسكورن صح إن شيء وانا سكاني شيء سأها كابا شيء كورا كوري أتكن تحقيقي كو تخريجن ديوا مسند إمام أحمد دو حديثن إفريقي وانا سي إنغان تاسو لعل ياذا شيء وانا وانا باشيبا. قال الترمذي ولا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب شيء. game da wai a shahidi kiyanka arwallah da kyalle yi ko rashin yi babu abin da ya inganta, ba a ce ba a yi ba kuma ba a ce kai ba, saboda ka bashi al'ada ka in dai kai ka al'ada cin abin ka ya abin ka babu wani abu, amma kakka samu na shi cikin sunnonin arwala ko mustahabbai. Paragraf guda.
ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم أنه يصب عليه الماء كلما توضأ، ولكن تارة يصب على نفسه، وربما عاونه من يصب عليه أحيانا لحاجة كما في الصحيحين عن المغيرة بن شعبة أنه صب عليه في السفر لما توضأ. walam yakun min hadai, bai kasance daga cikin shari'a te ba aikin annabi sallallahu alaihi wasallam an yusabba alaihi alma, a zuba masa ruwa. Yawwa, saboda annabi ba irin kurin sarakuna ya kai ba, a kullama da duk zai arwalla, a akan yi amma ba kullum ba, kusan kullum wani sai ya yi mai arwalla. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba kullum aka zuba mai ruwa ba, walakin taratan yusabbu ala nafsi, wasu lokuta shi kawa kai ne arwalla, ma'ana shi ka zuba ma kai ne a buta ko dan santali, ya kada ya wanke hannuwa, ya kada ya kurkura, ya kada ya shaka, ya kada har ya gama. Amma kuma rubbama awanahu man yusabbu alaihi ahyana, wai lokaci wani zai taimake shi wanda zai rinka zuba mai yana arwalla, shi ma li hajatin, don wata bukata, kila bukatar wurin zama ababu, ko bukatar hannuwa ne suna cikin matsatsat alkibba da dai sauran wasu abubuwa da an ka faɗi, kamar yadda tabbata a cikin sahihaini Bukhari da Muslim an al-Mughira ibn Shu'bata, daga Mughira ibn Shu'ba annahu sabba alaihi fi safar, ya zuba manzo sallallahu alaihi wasallam ruwa, manzo Allah ya aro Allah a tafiya, lamma tawadda, lokacin da ya aro Allah yana ce ina zuba an ka zo ga wankin kawahu ni duko in cire mai khuffin sa guda biyar, ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma zahiratayn. wannan ina jin nan za mu tsayawa, abinda muka yi daidai Allah shi ba mu ladasa, abinda muka yi kuskure Allah shi yafe muna. wai tambaya guda ta shekaran jiya ko ya gudan nan dan yi ta duk da dai tambaya kowa ya santa, amma dai ba dan yi sai a abin nan ya gajewa. Ka karanta wannan a kar in manta dan uwa malam Murtala Asada, wanda shi yana cikin masu muna karatun alwajizu din nan ran Lahadi a masallacin malam Musa Lukuwa. Alwajizu din nan bai da lafiya, yana asibiti, da Allah ta yashi addu'a, Allah shi bashi lafiya, Allah shi bashi lafiya, amma dai da sauki kwarai da gaske, ba abin nan ba, matsalar ciwon ciki ta, ubangiji Allah ya bashi lafiya, masha Allah. mai wannan tambaya ce assalamu alaikum malam, ina tambaya kamar haka, shin idan mutum yana arwalla ya yi iska, shin sai ya dawo farko? to kun ji abu shi zan ce dai a karanta ta dai kowa ya jiya, yawa ina ji maka kowa su amsar ta, don kaji an ce ma a mai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah kara malam lafiya, amin. don Allah malam, a wace hanya ya kamata na bi domin ganin cewa na nemi ilimi ingantacce? Kuka tambaya kila sai mu aje ta, waga babbar tambaya ta, Allah shi ba mu lokacin yin ta, kamata ma a yi laccar ta ita waga ko? Na jin akwai laccoci irin masu kama da haka, lalle wannan sai lacca. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.